Barkanku da sake dawowa YouTube channel tamu. Yau za mu tashi ne akan list. A list muna da list shine da aka display da abubuwa a list ma'ana daga number 1 maybe ko daga wannan zuwa zai ku ga misalan sunan gaba. Misali muna da list kala biyu, muna da on order list. Shi on order list shi yake da tag UL yau kuna gani tsakanin UL din nan wannan shine open din shi, wannan shine closing. To a tsakanin su an da ka saka list element ɗinka. Misali shi kuma wannan suna da li kenan. Misali shine yake masa mango sai ka kulle li yawa wannan like li banana let's say orange orange sai ka danna control S sai ka danna checker cache gani list on order list saboda already ko rubuta maka yi kashi nan mango. Sannan muna da type, za ka iya canza type din shi sanan gwan kawai za ka danna type equal to sai ka sa style. See ana gani yawwa ka control S gani yanzu nan ya da square a maimakon dugu kan wani da. Sannan muna da order list. Shi order list muna da su kala a order list order ma'ana wanda suke su in order ma'ana in number ne, maybe number daga E ta fara, daga roman number ne da waye da zamu bayanin sa yanzu a nan gurin. Misali order list shi kuma yana farawa shi kuma OL yana order list ne wannan shi kuma shine tag din shi yana fara da OL sannan ya ƙare da OL. Let's say OL sai muka copy din wa'annan inda the list element da iri ɗaya ne sai control C sai control V a nan gurin sai control S din shi mu refresh. Kun gani nan ya fito a 1 2 3 saboda me wannan order list din da aka samu. Shi ma kuma order list din nan copy this wannan sai ka control V a nan control V. Misali na farkon nan barin bashi a haka, na biyu misali sai mu samu type is equal to sai kai capital R sai ka kulle. To shi wannan zai fito a roman number. Kun gani wannan na biyu ya fito a roman number, kuma ita ma roman number za ka isa ta a wadai kanan kake so ko manya. Let's say type equal to sai ka small I kenan sai ka kulle sai ka control S. Kun gani wannan sai kuma fito yan gananu har yanzu dai ka bari mu ƙara wannan ɗin shi. Misali sai yin wasa type equal to sai kai small a idan kai control S gani ya dawo abc to a haka ma amma na capital A din take sai fara kana fara control S. Idan kuma misali ba daga number 1 kace sai fara ba, sai kace misali fara daga number 4 za ka iya bayan ka zo nan gurin order list misali nambarin wayar shi 1 ya da 3 sannan sai ka sa start equal to sai ka sa daga lambar da kake sai fara. Let's say mu sa 5 sai kai control S sai ka search to ga fara daga 5 6 7 ma'ana mai saboda an sa wannan start din saboda wannan start din da aka sa yawwa. To kun gani wannan shine kusan all about list. Gashi nan za ka create din list. Muna da kala guda biyu, muna da order da kuma on order. Shi wannan bari mu abin shi guda biyu control C control V bari mu shi
title kun gani ya fito a maimakon mai wannan ɗigon. Sannan kuma let's misali Ctrl bashi a matsayin default a disk ɗin kenan. ya fito input type shi kuma wannan default ɗin da kuke gani, ma'ana wanda za a gan shi da ɗigo kawai, ma'ana ba wannan ba, shi mai ɗigo ne. shi type ɗin shi shine disk. idan ka samu wannan, idan ka Ctrl S za ka ga ya fito. kun ga wannan shi normal cycle ne amma a rufe, shi kuma wannan square ce, wannan shi kwa cycle ne amma za ka yi. sannan order list ga mai 1 2 3 nan gashi nan, idan kana so ya fara daga start ɗin da kake so gashi nan start is equal to 5, gashi nan ya fara daga 5 6 7. sannan sai roman number da ƙananun roman number ɗin, sannan sai daga A gashi magani daga A ɗin shi ma start let's say equal to let's say G. wannan shi ba jin start saboda ka iya a lambobi za ka sa start a cikin zai fara daga 5 6 7 kuma zuwa nawa ne. sannan kuma wani abu da nake so in ƙara wannan ɗin, misali yanzu da aka zo nan gurin, misali sai na sa fruit a nan gurin, wannan ya da fruit. to ina so a ƙarƙashin waɗannan fruit ɗin shi ma ina so in creative ɗin wasu list ɗin a ƙarƙashin sa. to shi ma misali ina so in creative ɗin order list, misali don kawai zan ƙara OL ne nan sai yanzu sai sa RI sai a cikin fruit muna da misali apple let's say mu ce muna da pineapple a nan let's say nasa ana gani misali iya biyun da muke ko sai mu kulle oil din an order list din. to kun ga yanda iyan da muka in ka cire wannan kaga da gure ya ga yadda yake. to kun ga ai ce yake amma da muka save din shi muka run, to kun ga a kasan fruit, to kun ga wani line ya fito, ma'ana me fruits pineapple pawpaw. kun gani saboda me mun ƙara wannan OL din a tsake shi. to haka misali kowanne ma za ka yi su kansu a cikin wannan za ka yi kuma ƙara, za ka yi tsakanin wannan LI din sai ce misali mu fara kusa shi Ctrl ko kuma da zai a haka misali sai ka ce ka wannan Ctrl C sai ka zo Ctrl G sai ka ce a ganin shi za ka yi ƙara as many as you want, ko guda nawa kake so ka yi ta ƙara. ga asali fruit ne zai zo pineapple da pawpaw din masu mango banana orange. to kun gani ko ma guda nawa ne to an ce na gashi Ctrl S ga da yayin nan zai. to wannan shine kusan gaba daya kan list. ina ganin list shi kusan ba ma da ta wahala, saboda shi list kusan abubuwa ne da shi masu sauƙin yawa a shi. da shi list aka yi kanta shi aji ɗaya. ga order list shi ne muke da shi haka zuwa nan ƙarshe order kenan. wannan oil gashi haka start 5 gashi haka kuma me za ka yi a nan gurin. mun gode da Allah, kada a manta wanda bai subscribe ba ya subscribe domin samun wasu ƙarin bidiyo nan gaba. mun gode da zuwa.